ya uwar ɗaki na faɗi masanni ya sitirar duka mata. Lam yalid wa lam yulad Allah samun kirai su guje ni, kafi karfin a san ka ai maka bi ta kullun da za a wasani. Shakira shakira re kai ne kwal cikin mulki zulman ne, malikal mulki Allah mai tsarin ganin dama kare ni. Bazan gushe da zuwa ba kullum in nazo Allah wa kana mu, kunzumin alkhairi tunda na dan fare mamu da kake mu. Gani yau ma ilahi ƙara cikin kasa nauyin a cire mu, domin uwar ɗaki na mai ɗakin da ba wanda za ta maye mu. Daddada mai ta salati ya girman abin da ya girman sarki, ummaje Isra'i ya rubi iraji annabi ta sadauki. Rabbana da iyalai ya rasa batu masa abun mamaki, har waliyai na Allah jikokin kiyana na tushen sarki. Mai mulkin sarki jagoran waliyan dawa har birni, shehu ba zallahi Abdulkadiri Muhyiddin, ya abal abbasi Ahmad dan ɗariƙar mulatan sani, sannan sarkin yakin Shek Usman suna zina sirri yana. Assalamu alaikum masu gida ina sallama daga su, sani ne bawanku wanda dubu na sabo na waya koro. Ni na zo ƙofar ko uwar ɗakin da ke ɗauke mun tsoro, gani nan izinin ku nake nema a ce an yi ba sauraro. Daga sallama na dare tubunki kawai nake so na zauna sani, bari dai baituka na zan sauke iyakar su in yi bayani. Da na biya su ki samun hannu sai da arzikin ku ki bani, baya na fara biyawa dan na san kina ji kina tsammani yana. Ina halittin Allah wanda ake kiran ku da suna mata, dukka mai dan kwali to ta cire ta zo ta yi kasa gabanta. Shugabar mata yan duk aljanna ko kun ji wacce ta kai ta, babu kafin kuban amsa na ba ku Allah ba zai ya kare ta yana yawon. Wallahi babu irin ta ko da akwai musu a cikin zance na, wadda rabbi ya baiwa uba ta makarta san babu sai dai nana. Wa yake da uwa ya Khadija a duniya wa zai yi ya nuna, ko miji ya Aliyu ko kuma Alhassan da Husaini da Zaina yana. Kaira sunanta duk tsarkiya gun Zara wa akwai shi, ba ta yin al'ada ko da haihuwa in za ta yi bashi. Duk cikin tarihi ban ji da ɗaya amaina na ta taɓa yin shi, tsokar jikin Mamudu ya za a yi ƙazanta ta ma yaɓe shi ya umma. Batulu mai girman da ta bada ya bada auren tagun karraru, shi ya zaɓi mijin da ya dace Fatima za ta aura nuru. Sadda Saidi Ali ya so ƙarin a aure ya je ga ajiru, nan ma'aiki ya ce masa da ya ƙara auren nabi yana. Kai ko a aljanna Fatima ce mai yin sarautar nisa'u kujini, duk isar wata mata na a kasanta kunyar da kokon birni. Kana 'ya'yanta na a gaban dukkan wani saurayi ko biyo ne, tashi kuma Mustapha ne abba gunta yana na ɗan karani yana. Ta gunki zan zo na zauna ya kalkausara ajiyar Allahu, na yi roƙon kina na dan Allah ki kai na gurin da ki dawo. Samaki ya bani igamar ɗan gidanki na bi musu bawo, Zara ce mini sami ni ce garkuwa gunkatin daga ruhu.
daga sallamar da nake yi ne zan dakata a yabanki Na'ima. Mun shiri sunana mai kaunar ki ya Fadimatu Karima, na barar suturar ki kiwa hadiya ki tsaya mata umma, ko a ranar kiyama in katari tana gunki Zara Azima. Ya umma. Ya uwar ɗaki na faɗi masanniya suturar da kamata.